mata sai a gaida mu yan mata ne a dangare yan mata ne a dangaro kudi yayi ku mi ga jinjina yan mata sai a gaida mu yan mata ne a dangare kina gane da idan na bada miliyan 2 nan ba wata matsala kuma ba wata matsala wallahi ba matsala to shi ke ba wani abu to duk wani ajiba Thank you.
mutane muke na son kudi yace ki dole ki ta kuka daga har sai Hadi ya bayyana ba na amsa ga sashiya ko shi ke ne sai ki bi ta office gobe sai ba ki ce ku zai kin shi kudi sai ki ga mun ba sai haka mutane muna son kudi ki zauna nan ki ta kuka dadi Allah ya ji kanka ما شاء الله شيء، أبدا ما شاء الله شيء، يا ولد.